Ya kake gani yawan samun maguɗi da ake yi na zaɓe? To salamu alaikum. Alhamdulillahi wannan karan da kyakkyawan niyya da yadda INEC ta zo da harkar tsare-tsare na ci gaba da wannan harkar na abubuwa ta su na gwaji na kwamfuta da muka yi mun gani an yi a mazaɓar ɗorayi mun je mun ga yadda suka zo da abubuwansu. Abu ma na farko tukunna duk wanda ba shi da kati na zaɓe maimakon wannan zaɓe da ake zuwa a sau biyu ko sau uku wannan karan ba zai yiwu ba. Duk wanda aka tantance shi da an tantance ka abinda muka gani da an tantance ka za su baka abu za ka yi zaɓe. Kuma yadda suka tsara abin in Allah yadda muna ganin da yarda Allah wannan karan kawai mai jama'a shine zai ci zaɓe in an yi. Da yarda Allah wannan karan muna ganin ba maganar maguɗi don INEC daidai gwargwado abin da suke nuna mana a zahiri. Muna ganin insha Allah an yi zaɓe wanda yake da jama'a shi zai ci zaɓe. So haka muna sara musu kuma muna addu'ar yadda suka tsara wannan abu na gaske Allah ya sa su ɗore haka gaba ɗaya don yadda dai suka nuna mana a haka in Allah yadda ƙasar nan za a samu canji na gaskiya kuma duk wanda yake da jama'a a Najeriya wannan kan shi zai ci zaɓe ba wani maganar maguɗi ko kana da ubangida ko wani ya tsaya maka kawai aikin ka shi zai kwace ka